malam hadisi ne ingantacce annabi muhammadu sallallahu alaihi wasallam hadisin yake cewa sinfani min ahlin nar lam arahuma annabi yace akwai wadansu ɗan wuta kala biyu Allah ya labarta mini su ɗan wuta ne ɗan wuta ne annabi yace to amma ni dai ban taba ganin su daga cikin su annabi yace akwai wadansu mata kasiyatun ariyat sun saka sutura amma ana ganin yanayin jikin su ta saka sutura amma ana ganin jikinta ta ciki annabi yace yar wuta ce to amma ita tunda shedan ya mata fitsari akai bata damu ba bai dame ta ba wannan ba din tsoro bane wata sifa ce annabi ya bada sifar ke kika sifanta da sifar kuma idan daki mutu ba za a miki flashing a wayanki a ga ya miki ba haka mutum na ganin isa za ta fita haka mutum na ganin matarsa za ta fita